haramun ne ka ɗauko abokanka ka shigo da su cikin gida, wai ka kira matarka ba hijabi, wuyanta a waje, ƙafafunta a waje, ta sa wata 'yan riga mai gajeren hannu, watakila ma hannun a yage, gashin hamatarta a waje, wai an zo an zauna da abokai wai ana hira ko ana cin abinci, wai amaryar ita ce za ta zo ta rinka sabin nasu abinci, tana zuba musu abinci da abokansa. Wannan haramun ne. Gaba ɗaya sun kakkalle ta, wai wani ma bayan ya kira ta wai shi zai nuna mata irin dinar ɗin da za ta yi, ta ɗan fito tsirara, wai yana so abokansa su gane ya auri kyakkyawar mace, sai ya taho da ita ta sa abinci, shi kuma yana ɗan kallon su ya ga suna kallonta ko ba sa kallonta. In ba sa kallonta sai ran sai ya ɓaci, wai bai ci kasuwa ba. In ya ga sun kura mata ido to shi kuma daɗi yake ji. Bayan ta gama ta juya sai ya kalla ya ce baba ya kace, ya ce kai ai shege kayi tsiyar. Wai wannan wai ita ce wayewa. Wannan ba wayewa ba ce, wannan hauka ne, dabbanci ne. Shi ya kawo yawa al'umma ta lalace, abokai suke tanzana da matan abokansu. Wallahi ba da dadewa ba, wata yar uwa ta bugo waya tana tambaya na, tace malam na rasa inda zan sa kaina. Nace me yake faruwa? Tace miji na sai ya shigo da abokansa, ya ce kuma dole sai na fito ba hijabi na zauna tare da su. Idan naki sai ya rinka zagi na, wani ba kauya ce, ai shi in ya je gidan abokan tare da matan su ake zaunawa ai ta tadi. Ita dan me ba za ta fito ba? Ai mata fi matan abokan kyau. Dan me kunya me take ji da ba za ta fito ba? Wai shi kuma musulmi ne, wai yana fada da matarsa dan me ba za ta fito tsirara a cikin abokansa ba. Tace akwai lokacin da bayan nan yayi tafiya, ɗaya daga cikin abokan ya shigo cikin gidan kai tsaye. Tace tana wanke sai dai ta ji wai ya zo ya kama mata fuska, wai ya rufe mata ido. Wai ya rufe mata ido, wai ki gane wane ne? Tace na gane wane ne, dan wuta ne. Ta banki hannunsa da tashi. Ta shiga cikin ɗaki ta kulle kofar ɗaki. Tace da mai gidan ya dawo ta gaya masa, sai ce mata to an so what? Wai to sai me? Wai menene a ciki? Dan ya rufe miki ido to menene? Kaga wannan ya zama da yu, sai ka ce mai cin nama alade. Haramun ne ku rinka ɗebo abokanku kuna shiga da su cikin matanku, alhali matanku ba sa cikin hijabi. Ɗabi'a ce ta Yahudawa, ba ɗabi'a ce ta musulmai da musulunci ba. Allah ka gafarta mana. Sai Allah